My styles. Once upon a time, yeah. Once upon a time, need a website. We started together. We grew up together. We school together. Me and him. Ayo muke murnar ranar auren Usman Westside. Wace ce amarya Asiya, ke ma kin zama Westside. Mu girgiza, all of them mu wataya. Soyayya daɗi wani ruwan zuma kai da kaɗan ɗana sai ko ka handama hasiyar ta sace zuciyarka. Bacci kake yi sai ko ka farka, turaren so gare ka ta feso shi ka shaka, a nurin so gare ka ta karfato shi a zagan so a kanka ta karo shi, gatarin so a kan shi sassare shi. Ki ba shi sogel ya ɗanɗana, sashi a bango shige kwana. Ki ba shi madara ya ɗanɗana, bargon so da koru fashi karki sake sam ya ringa nishi. A yau muke murnar ranar auren Usman Westside. Wace ce amarya Asiya, ke ma kin zama Westside. Mu girgiza, all of them mu wataya. Usman shawara zan baka, Hasiya ta zan matarka. Ci da sha tufafi na kanka, kar ka sake ka bi gayu masu saka wando kasa lowes. If you feel my music, make it throw away, make it throw away. Hasiya ki rike Westside, kar ki sake kawaye sun raba ku. Yana yi bari na bari, kar ki sake sam jayayya ta hada ku. Na san kina da kirki, bugu da kari kin iya girki, shi yasa Westside yake son ki. Yau muke murnar ranar auren Usman Westside. Wace ce amarya Asiya, ke ma kin zama Westside. Mu girgiza, all of them mu wataya. Kisa sam ya ringa nishi. Yau muke murnar ranar auren Usman Westside. Wace ce amarya Asiya, ke ma kin zama Westside. Mu girgiza, all of them mu wataya. Hashim Zamani, Sumi Butani. You know what I'm saying? Hashim Zamani Studio, Just City.